ka je ka yi Atiku shine ɗan yankinka, shine wanda zai kula da kai. Yau idan mun shiga bal, ai shi ma janar ɗin zai dawo Daura. Ko ba haka bane ba? Wallahi yanda ƴan kudu suke mana in ya je kudu shi ma haraji za su yi masa. So da haka babu wani ja, babu wata mujamala, ƙarshe ya zo, aski ya zo gaban goshi, mu fito ɓaro-ɓaro. Jama'a ku je ku zaɓi Atiku. Kuma ku roƙi Allah isa izame mana rahama. Mu fice daga ƙangin rayuwa, kuma saƙo ije ko ina ba ma shakkar kowa. Saƙo ne, halin da muke a coci ma haka suke faɗa. A yi nasu dan mu muna masallaci muna alkunya? Kai siyasar fa ta malamai ce. Da zaka ce ba za mu tsoma bakinmu ba, waye saita mana rayuwar ba Annabi Muhammadu ba ne? Siyasar da ƙuri'ar daga ina aka samo ta? Daga gidan Annabi Muhammadu. Kaɗa ƙuri'a Annabi ne ya fara kaɗa ta. Idan zai tafi unguwa da matansa sai ya musu ƙuri'a. Ba haka bane ba? Wacce ta ɗauka da ita za a tafi. Ko yau an je da ke gobe kika ƙara ɗaukar daidai da ke za a tafi. To wai fara zuwa da ƙuri'a kenan. To shi kenan kawai sai mu zuba maka ido? Babu wata barazana. Kuma kada ku yadda ku yi wannan jam'iyyar da ta azabtar da mu. Kada ku yi ta. Da na sani ne sai yanzu za su fito da kuɗin. Ka ji fa wani gwamna aka wani ɗan majalisa ne a Katsina cewa yake suna da kuɗi ranar zaɓe sai sun ci zaɓe. Allah ka kifar da APC. Wannan shi ne magana. Kuma mu ba wai yau muka fara ba, kowa ya san haka ra'ayinmu yake. Al'ummar ce a gabanmu. Kuma Najeriya ce a gabanmu. Wallahi in Tinubu ya hau sai mun shiga bala'in da muka fi haka. Ka san yana da kabilanci, ka san baya son Bahaushe, ka san baya son arzikin Bahaushe, ka san Bahaushe a kudu wahala yake sha. Akwai inda a kudu a Lagos baka isa ka shiga wani waje ba. Yanzu misali zan buga muku shi, yanda ƴan kudu suke da shaguna da gidaje a arewa, dan Allah ƴan arewa suna da shi a kudu? Muna da ƴancin shago a kudu? Saboda haka kawai kwakwalwarmu sai ta rushe. Dan kawai kana cikin gwamnati, gwamnatin me? Allah zai kama mu idan muka yi shiru. Saboda haka jama'a suna cikin ƙangin rayuwa da talaucin rayuwa, ku canja, Allah ya canja mana. Canji muke so ya Allah, kuma Allah ya ce sai kun canja da kanku. Ku yi kyakkyawan zato, Allah shi kuma zai muku. Idan Allah ya yi muku kuma ba mai canja muku. Ba Atiku ya ce zai buɗe boda ba? Da kansa ya ce insha Allahu zai buɗe boda. Ya ce sababin masifar da muka shiga rufe boda, kuma dan Allah sababin masifar mu arewa menene? Boda ce. Duk shi kansa Baharin da ana tambayarsa ba cewa yake jikin kowa ya gaya mai na rufe boda ba? Wai jikin kowa ya gaya mai ya rufe boda. Yanzu shi a garme mai boda bila zai gane kuransa? Zai ji daɗi?